Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Farko da kuma mai jiga tech. A yau zamu nan muke ta haɗa wani application mai suna Music Singers app. Wannan application ɗin zai baka dama ka duba in ka iya waƙa. Kawai zaka ɗora wani beat haka ka fara waƙa. Kawai zaka yi playing ɗinta ka ji kawai zaka yi create account ka ji kawai zaka ɗora. Kawai mutane ma abin zai tafi kamar reel. Kawai za a ringa yi ma comment a wannan waƙar taka tana da daɗi ko tana da me tana da me. Wannan mawaƙa ya kamata su haɗa wannan application ɗin suna so, to za su ringa samun su ma 'yan uwansu wasu mawaƙa suna creating application, ko za ku haɗa ƙungiya kawai ku creating wannan application ɗin, ko ku haɗa ƙungiya ku yi creating waƙa. Mutane za su haɗa ƙungiya su creating waƙa ka haɗa mutane. Kai a matsayin mai application ɗin kawai za ka ɗan ringa samun wani abu in mutum zai rera waƙa cikin application ɗinka, ko kuma in ma for free yake yi, kawai za ka ringa samun wani kamar ana shiga cikin WhatsApp wannan application ɗin naka. Ko in kana so ka iya haɗa wannan application ɗin, ka je Instagram account ɗinmu ko YouTube channel ɗinmu ka yi following, ka yi subscribing, sannan kuma ka yi liking wannan video, sannan kar ka manta ka yi sharing wannan video domin 'yan uwa su amfana. Kawai kana so ka iya wannan, kawai ka je YouTube channel ɗinmu ko Instagram account ɗinmu kan profile za a ga WhatsApp group link ɗinmu, kawai ka danna direct zai kai ka kai join WhatsApp group ɗinmu. Za mu koya muku free class akan yadda ake haɗa irin wa'innan application ɗin. Mun gode.